Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan yi magana akan abubuwan da yake faruwa akan Sadiq Sani Sadiq. Sadiq abin da ya fito yayi, wasu suna cewa kamar kwangila ya karbo. Ko da ya karbo kwangila, to madalla da irin wannan kwangila. Saboda to da yawa an dade ana irin wannan abun, uban wa ya taba fitowa ya faɗi irin maganganu gaskiya irin wannan. Ko ba haka ba, mu da kasar mu an mayar da mu ba mu da yanci, ba mu da kowa. Sannan duk dan Najeriya yawanci ba za a ce gaba ɗaya ba, wasu sun koma a cikin zuciyarsu dan biyan bukatar su, to kowa ma ya shiga halin kakana kai. Yau mutum yana dan samu a cikin tsarin gwamnati ko kuma wani bangare na daban, to kowa ya shiga halin kakana kai ma shi ba shi da matsala. Magana da Sadiq ya fito ai gaskiya ya faɗa. Maimakon mutane ku fito ku mara masa baya, kun koma kuna attacking ɗinsa. Yau Sadiq Sani a bidiyon da ya fito yayi sai da ce astagfirullah kaga kenan Allah muna masa laifi ma yana yafe mana balantana wani karatu. Sai da ya faɗa a baya sun yayi kuskure. Wasu suna faɗa wai ya tallata Buhari, ya tallata wai Tinubu, ya ce astagfirullah yayi kuskure. Kuma waɗanda suke fitowa suke cewa wai Sadiq Sani Sadiq ya rasa madafa ne yake wannan magana, kamar Sadiq Sani Sadiq a dai industry din mu na Hausa ba za ka cire shi a top 3 ba, in ba ka kawo shi na ɗaya ba za ka cire shi a na biyu ba. A cikin top 3 da yana ciki. Yau Sadiq Sani Sadiq ya ce zai bi ofis ɗin 'yan siyasa dole zai samu wuri. Shikenan mutum ba shi da 'yancin da zai fito ya faɗi ra'ayinsa a ƙasarsa. Gashi nan gaba ɗaya duk mun koma tajaran majaran a cikin ƙasar mu, kowa baya cikin hayyacinsa. Maganar da ya fito ya faɗa gaskiya ce, amma wasu sun zo suna attacking ɗinsa. To billahi lazi akan wannan abin da yake faruwa, duk wanda ya ce wai zai zagi Sadiq Sani Sadiq, to sai dai mu koma 'yan balaja'u gaba ɗaya. Duk wanda ya taɓa wani wallahi sai dai mu fito ai ta zage-zagen, tun da gaba ɗaya ba masala kuke so ba. Ai maganar gaskiya ne, saboda ku kun samu kuna ci to uban kowa ya rasa. Ba mu da ƙasar da ta fice Najeriya, mu 'yan Najeriya ne. Duk wata matsala da take fitowa yana da kyau mu fito mu magana. Amma a matsayin mu na 'yan arewa mun zo Sadiq Sani ya fito mun taru wai kwangila, madalla da irin wannan kwangilar. Ko ba haka ba, ai gaskiya ya faɗa. Allah ma muna masa laifi yana yafe mana balantana wani katu. Ya faɗa a baya ya tallata kuskure. Ko ba haka ba, to ga mu ga ku, ta ya za ku zo ku tallata wannan gwamnatin? Mu ba kawai ba komai muke so ba, mu da kasar mu muna da arziki a kasar mu, amma gaba ɗaya mun zama abin da muka zama a cikin kasar mu. Mu ba so muke a ɗauki kuɗin nan a bamu ba. Gwamnati ita take da hakkin da za ta sama mana tsaro, ita take da hakkin da za ta ba wa mutane asibitoci lafiya a samu, ita take da hakkin da za ta ba wa mutane ilimi. Amma mutane an fito an faɗi gaskiya tun muna yara ƙanana ake ta mana kamfen, menene za a kawo mana ruwa, za a kawo mana wuta, za a wadata mu da lafiya, za a wadata mu da security. Har yanzu gashi mun girma, still abin da ake yi a baya shi ake mana. Shi kenan yanzu misali mu da kasar mu bamu ji daɗi a cikin kasar mu ba, kuma a zo a ce ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba. To ya goben ƴaƴan mu za ta kasance in dai irin wannan tafiya za a tafi? Yau maganar da ya fito ya faɗa, ya ce Katsina, Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi, a duk matsayin state da ake samun matsalar insecurity. In dai irin wannan abin yana faruwa, muna jan baki muna yin shiru, saboda ba uwar mutum a wani gari, ba uban mutum a wani gari. Yau in wani abu ya faru, kowa ba shi da asara. Yau in bai faru da kai ba, zai iya faruwa da wani dan uwanka, ko kuma zai iya faruwa da na jikinka. Ya zaka ji? Wata rana in wannan abin yana faruwa, ba fata muke ba, da lalazi har cikin gidanka za a zo a ɗauke ka. Ba abin da za a yi. Shikenan kuma mutum dan ya fito ya faɗi gaskiya sai a zo a ce ta billahi lazi akan wannan gabar ba za mu daga kowa kafa ba. Tunda so kuke a fito, mu ba za mu fito mu dinga yin abubuwan da ya kamata wani ya zo ya ce mana ba haka bane, ƙarya ne wallahi. Kashe mu.